Mero? Kaji ta wa. Wai kun zo ne? Wallahi ni ma kin yanzu ina tsara na je na ibo ruwa. Shi yasa da muka biyo miki mun san ta maza ki. Ai ba san za ku biyo mun ba. In ba ka ba za ki ma biyo mana ba ke. Mu je kawai. Da rana. Allah. To ni da kake kara mun ya isa. Bari ta bada din. Ke ba ta bari ta kara miki da. Ai ko da zamu koma da ke zaki ɗebi wannan. Tunda dai na gama kun dawo sai ku yi ba ku da shi ke bakin cikin ya isa haka. Wa. To ba za ku dora mun ba. Ko baki gane wannan fuskar ba, na san zaki ji ana Habu Sarki. Daman kai ne Habu Sarkin da ake faɗa. Ai ba san kai ne. Kware kuwa, ni ne Habu Sarki. Kuma a ga yanayinki, kin burge ni. Na ji a raina ina son ki. Ni kake so? Ba na son ka, ba na ƙaunar ka har abadin abadina. Akwai wanda yake so yana nan a gefe. Wai wanda yake so a cikin garin nan, duk garin nan idan na sa kara ba wanda ya tsaye tsallaka shi. Kuma bari in gaya miki, ba roƙonki nake yi ba, umarni ne wannan, ya zama dole ki so ni. Ni zan so ka? Ba na son ka kuma ba na ƙaunar ka har abadin abadina. Kada la shige mu tafi. Ne mai gida shi ne wai daman uga yana soyayya to ai shi ne ba wanda yake ba mamaki ka tafi hanya Allah ya taimaki mai gida wai uga wai ya ga wannan yarinyar sai wani nuna ka da yatsa take akwai wanda ya isa nuna ka da yatsa a garin nan ne oga ba mu kama hannunsa ko namiji mun karya shi ba Kin wai dama a garin nan akwai irin wayan wallahi mai gida akwai irin su billahi yuwar ramanu mai gida wannan yarinyar da kake gani Allah sai ta hannu hadakin ka abin da zai faru mai gida ko wannan yarinyar ka dau ɗayan dau ɗaya Janwai mai gida wannan yarinyar duk inda take a nemo ta
To ni na san kai mai gida ba Isa bane ba, wannan yarinyar an gama wallahi. Na rantsi da Allah mai gida, in kaga yarinyar nan bata zo ba, Allah yau sai an kwana ana ruwan ƙasa. Allah. Gaskiya Binta abin da kike yi wa samarin kin nan ba kya kyauta. Duk sun ce suna son ki ta wulakanta su. Amarya nake wulakanta su. Aba Endo. Bawan Allah nan ya biya takura rayuwa ta ina ruwan sa. Na gaya masa sune nake so ba shi nake so ba. Amma duk inda nai sai ya bi ni. Kyawa baki san halin sa bane ba? Duk fa ya addabi kowa fa a karkaran nan. Dan me ni ma ba zan janye cikina da Abu Sarki ba? Kai ni ba faɗa na ce ki man ba. Shawara ce nake baki. Indo kenan. Wannan shawara kika bani? Ba shawara kika bani ba. Duk mutumin da yake son ka inda yana neman ka da masifa me za ka yi da shi? Ai na gaya wa Abu Sarki na ce babu ni babu shi. In kin gaya miki shi, na baki hanya ki je ki same shi. Haka kika ce? Haka na ce. A shekarar nan da muka je Saudiya an ga lamura dan adam ne Allahu akbar wani jirgi ne mai sha'awa haka dan kumbulo da helicopter suke kiran shi ko mai helicopter haka ya dinga jido mata daga duniya jajayen mata ka dinga tsatsage za ka ji kon Allah to kaga ni ma yanzu ba irin wannan bane wata ran ina gona ta ina cikin noma na yi noman nan fa na gama sai mai daki na sai ta kawo mun gurasa ban dashi Allah sarki to bayan na gama noman tsaf na zauna a gindin bishiya ina cikin ci to sai ga irin jirgin nan na Laraba alamun dai kila ko Saudiya shi ma zai tafi a can ba shakka ma can da je to sai bayan fa sun wuce ashe sun ji kanshin gurasar Allah ya iko shine suka yo kana suka ce dan Allah ni ma in to da yake kaga gona ta yana da doguwar giginya sai na hau kan wannan giginya ta gona ta sai da na hau can tsire sai na mika musu Allah sarki wato ina ga mu a lokacin da muka je Saudiya nan ba na mantawa kana ba mu da muka tayi dawowa muka fita ruwan maliya kwarai haba a heba wadataccen mai ya kare jirgi Allah sarki mai ya kare kawai yana zuwa ruwan maliya ba da tangala salati miki mun ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya taimake mu wallahi ille mun jirgi he ni miki ikon Allah to da yake Allah ya sa na iya ruwa da nayi funjin kaga gefen riga ta nan lallai mutum 73 ne ikon 73 gaba na haka nake tattaka kan wasu ina bi ina haka aika da tsallin sai aka fitar da su a dai daga kaji ba halitta kala iri ba irin wanda ba gani ba Allah ne iko kaji fa helicopter ake kiran shi ne ko ne irin wannan haka ya dinga yi mu mata daga Jordan nisan kwana ina yi ne an gina lafiya a gida na a to kuma ai zuwa kamata mu gaisa ko zuwa kamata mu gaisa dai wannan a garin nan ai martabar ka da dare da ka ta wuce haka ne ni a matsayina na talakan garinka zan faɗa maka magana ta gaskiya ko ka so lafazi ne mallam Haladu dan ƴaƴan wasu rabu da in bi haka batun na zan Haladu ne a garin nan kakanka yayi sarautar nan to mahaifinka yayi sarautar nan to fa yau gashi Allah ya sa kai kake yi dan kai ka tuna fa in ƴaƴanka suka gyaru ƴaƴan wani sun gyaru in naka suka ɓaci fa ƴaƴan wani sun ɓaci ina Haladu bani kama kunne na nafuki nace ka kama kunne na nafuki gaskiya ne na faɗi ina nace ka kama kunne na nafuki ni na isan kama kunnen ka ala lafiya me rage kai ne fa mai garin mu me rage tumbar fa kai mun yanzu a dai hakuri Allah hutu tumbar kai mun fa yanzu a dai hakuri to Allah ba da hakuri a dai ringa gyara ai babban hakuri ne jirage tunda zaka tura na ne maka ai ta gaskiya daci ne dai Haladu na cire malam ce gaskiya daci ce magana ake na cire malam Haladu ji nake tunda zaka tura na ne maka yarinya ta buzo 73 tana zuwa nan to
neman ka ana kiran ka gida. Ka tahi ka tafi. To yanzu gidan zan tafi? Kwarai da gaske kai ka sai na zaka. Ka tahi ka bar mun fada. Kwarai kuwa. Ka tahi ka tafi gida. Yanzu ba za ka yi hakuri ba? Ai babban hakuri a nan gun kai maza ka tahi ka tafi. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa. Idan ka saki ka dawo fada ba tare da na turo ka zo ba. Kaga mun gurin kanka na garin nan? Dai na kunne me su.